yaro daga duniyar Mars. Akwai wasu irin yara a duniya da ake kiransu da sunan indigo children. Waɗannan yara ana haifar su ne da cikakkiyar ƙwaƙwalwar wata rayuwar, sannan suna da baiwar abubuwan mamaki da kuma kaifin ƙwaƙwalwa sosai fiye da na manyan mutane. Sunan yaron Boriska Kiprianovich. An haife shi a shekara ta 1996 a garin Volgograd da ke jamhuriyar Rasha. A cewar mahaifiyarsa, tun yana da sati biyu a duniya yake iya tsayar da kansa ba tare da ya langwabe ba. Tun a wannan lokacin ta fara tunanin cewa wannan yaro na musamman ne. Ta ci gaba da cewa ya fara magana bayan 'yan watanni da haihuwarsa. Kuma yana ɗan shekara 1.5 ya iya rubutu, zane, karatu da hoton fenti. Yayin da ya fara makarantar firamare ajin kula da yara, shekarunsa 2 kacal. Amma fa malamansa ko da yaushe suna cike da mamakin yadda ya iya magana, rubutu, wayo, hadda da kuma ƙwaƙwalwa mai ban mamaki. Mahaifansa sun sha yin rantsuwa cewa su ba su taɓa koya masa komai ba na daga ilimin boko, balle na sararin samaniya. Amma dai sun tabbatar da cewa babu abin da ke burge Boris da ya wuce yana kallon taurari da zarar sun fito. A cewar mahaifinsa, wata rana sun fita yawon miƙe ƙafa cikin jeji shi da iyalansa. Da daddare sun kunna wuta, sun kewaye ta, suna ciye-ciye da shaye-shaye. A lokacin Boris na da shekara 3. Kwatsam sai ya ɗaga kansa sama ya kalli taurari ya ce, "Dadi, ni fa na zo ne daga duniyar Mars, kuma a can ɗin ni soja ne matuƙin jirgi." To, ba sai duk muka kame ba? Zuwa wani ɗan lokaci sai na tambaye shi, "Ya aka yi kasan duniyar Mars, ko ana koya muku a makaranta ne?" Da farko ba mu ɗauki abin da muhimmanci ba, muna ganin kamar shaci faɗi ce irin ta yara kawai. Amma dai duk da haka, kalaman sun ba mu mamaki sosai. Tambaya ta kamar wasa na yi ta, amma ga mamakin mu sai kawai muka ji Little Boris ya fara ba mu labarin sararin samaniya, yadda duniya ke kewaye rana, yadda tsarin unguwar taurarinmu da ma duniyoyin ƙawancen ranar mu suke, yadda duniyar Mars take, da kuma labarin wanzuwar mutanen wata duniyar a wasu taurarin. In takaice maka dai, ba wadda ya ƙara magana abun har gari ya waye. Lallai bayanansa sun yi matuƙar girgiza mu ni da mahaifiyarsa. A lokacin da Boris ya kai shekara 9, tuni labarinsa ya bazu a duniya. Don haka manazarta da 'yan jarida da ma mutane masu son jin kwakwaf suke ta tururuwa zuwa gunsa don tabbatarwa idanuwansu da kuma samun bayanai. Wasu ma da nufin 'yar ƙure suke tambayarsa game da duniyar Mars, amma ba sa nasara. A cewar masu bincike a game da shi, sun bayyana shi a matsayin yaro mai tsananin kunya kuma mai hankali fiye da matsakaici. Fitaccen iliminsa game da tsarin taurari ya rikitar da masanan kimiyya a faɗin duniya, ciki kuwa har da farfesosi a ɓangaren ilimin sararin samaniya. A cewar Boriska, yaƙi tsakaninsu da wasu halittu su ma mazauna duniyar ta Mars ne da ya kai su ga amfani da makamin ƙare dangi, wadda hakan ya zama silar shafewar rayuwa daga kan doron duniyar Mars. Sakamakon haka, 'yan tsirarin irin mutanensu ne kawai suka rage tun shekaru dubunnai da suka shuɗe, inda suke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa. Ya ƙara da cewa ba shi kaɗai ba ne wadda suka taho zuwa wannan duniya tamu, suna da yawa kuma su ne ake kira da Indigo Children. Ɗaya daga cikin aikinsu shine domin su ceci tare da gargaɗi ga mutane akan makamin ƙare dangi, domin sun ga cewa irin hanya ɗaya muka ɗauko da su. Muddin muna son duniyarmu da kiyayewa daga afkawa cikin bala'i, to kar mu kuskura mu fara yakin makamin ƙare dangi. In ba haka ba, to tabbas duniyarmu za ta zo ƙarshe. A cewarsa, a duniyarsa ta Mars ana haifar su shigen irin haihuwar mutane, sai dai su ba sa tsufa, domin da zarar sun kai kimanin shekara 35 na mutane, to a haka suke tsayawa har mutuwarsu, kuma sukan kai shekara sama da 1000. Suna da tsayi sosai fiye da mutane, kuma ci gaban fasahar su ya wuce na mutane sama da dubunnan shekaru. Suna iya ziyartar taurari
kuma sukan iya tafiya a cikin lokaci amma ba sa iya canja lokaci, kuma sun san ilimin samuwa sosai, shi yasa suke iya zuwa duniyar mu ta hanyar haihuwa domin samun tsaro da yarda. Ya ce har yanzu bai manta lokacin da yake kaiwa farmaki daga kan jirginsa ba, shi da wani abokinsa. Ya ƙara da cewa sun jima suna lura da mutane tun kafin mutane su samu ci gaban fasaha da kimiyya. Irin shi'uman jiragensu su ne masu kusurwa uku, wato masu siffar alwatika, kuma jiragensu na ɗauke da fasahar da ko kusa mutane ba su da ita, domin su jiragensu ba inda ba sa iya zuwa a cikin sararin unguwar taurarinmu. Boris ya dage da cewa manyan dalar pyramid da ke tsaunin Giza a birnin Cairo na kunshe da abin mamaki ga ɗan adam, kuma akwai abubuwa da yawa da duniyar nan take da shi, wadda da zarar ɗan adam ya iya buɗe ƙofar da ke ƙasan kunnen Great Sphinx, duk da dai na manta wanne kunne ne a tsakanin kunnuwa biyun, to za a samu tarin bayanai da za su zama silar canzawar rayuwar bil'adama har abada a cewarsa. A lokacin da yake wannan ikirari ba wadda ya san cewa akwai ƙofa a ƙasan kunnen Sphinx, har sai bayan wasu shekaru zuwa shekarar 2007 aka tabbatar da samuwar ƙofa. Yaron ya ce a duniyarsa ta Mars su tsiraru ne suka rage, kuma sun gina rumfar kariya a inda suke domin fitowa daga ƙarƙashin ƙasa. Iskar da suke shaƙa kuwa carbon dioxide ne, kuma duk lokacin da za su zo wannan duniyar sukan taho da ita a abin shaƙar iska. Bayan wasu shekaru ne mutane suka daina ganin Boris da mahaifiyarsa, balle ji daga gare su. Wasu na kirarin cewa hukumar ƙasar Rasha ce ta mayar da su wani ƙauye inda sojoji ke ba su cikakken